أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الخاتم الفاتح الخاتم الناصر الحادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ne alƙawari ɗazu a cewa insha Allah ta'ala an jima kaɗan za mu shafi kan shi wannan mutumi wato Kabiru Haruna Gombe wanda waɗansu suke kira da Kabiru Facaniya, waɗansu kuma daga cikin uwansa malaman Izala suke kiran shi da ɗan ƙwaya. Tabbas abubuwan da yake yayi kama da 'yan ƙwaya. Akwai wani bidiyo nashi da na gani yana yawatawa wanda yake magana akan wannan ƙadiyya da take gudana ta wannan zindiƙin Izala maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato Lawan Tramol mai kwarkwata, wai yana yin sharhi akai, yana yin sharhi shine yake wata magana yake cewa wai abinda su masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka wai waɗanda zaka ga mashaya waɗanda suke fitowa suna gangami suna rali, kaga mashayi ya fito yana sai manzon Allah da sauransu irin wannan, wai mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a haka wai shine son annabi, shine son annabi. To akan wannan gabar ina so zan rika daukar sa gaba ne ɗaya bayan ɗaya, duk abubuwan da ya faɗa na jahilci da shirme da hauka da rashin ilimi sai mu warware shi a ilimance. Kuma ina mai tabbatar maku wallahi babu wani ɗaya daga cikin 'yan Izala maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya isa ya fito ya ce abinda muka faɗa ba ilimi bane, ko kuma ya ce abinda muka faɗa ƙarya ne. Insha Allah ta'ala yanzu zan sa muku bidiyon sa gaba ta farko, domin kamar yadda na faɗa muku zan ɗauke shi gaba in masa raddi a bidiyo daban-daban, kuma raddi na ilimi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu addini, kuma ya tsare mu, ya tsare imaninmu daga waɗannan mutane masu farautar imanin mutane suna raba su da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan sunna ko tauhidi da ma duk wani abu da za su kira shi na yaudara alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu yan uwa bari ku ji abin da yake faɗa. Suna su ne maƙiya annabi. Kai sai a samu nan kwaya wai na zanga-zanga a kan hanya wai shi wasu yi annabi. Dan kwaya ba. Yana zanga-zanga ana yana billahi lazi sai da na Rasulullahi wallahi. Wannan sai mazo kenan. Yan uwa a sake sauraron sa. Suna na aure wa malaman suna su ne maƙiya annabi. Tabbas maƙiya. Kai sai a samu nan kwaya wai na zanga-zanga a kan hanya wai shi wasu yi annabi. Dan kwaya ba. Yana zanga-zanga ana yana billahi lazi sai da na Rasulullahi wallahi. Yayi gaske. Wannan masoyin manzo kenan. To ‘yan uwa kun ji abin da ya faɗa. Ya ce wai yanzu haka Kano tana nan a ruɗe ta rikice. Wai saboda masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun tada jijiyar wuya akan zindiki Lawan Tramol mai kwarkwata ɗan tumakai. To saboda haka Kano tana nan ta rikice. Wai mu masoya annabi abinda muka ɗauka kawai shine sai kaga ɗan ƙwaya ya fito ya sha yayi mankas yana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shine san annabi, wai kuma yace a haka kun je maimaita wai kuma a haka masoyin annabi ne. To wannan akan wannan gaba nake so zan yi ma Kabiru dan kwaya raddi.
kiran da ya kira wasu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴan kwaya. Kun dai ji yanda ya kira, wai mafi yawanci masu fitowa suna rali ƴan kwaya ne, kuma wai a haka masoya annabi ne. To haka wannan gaban nake so in masa raddi, kuma raddi na ilimi. Amma kafin in yi raddin ina son in yi wata shimfiɗa. Shimfiɗar da zan yi mana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine, na san da yawa wasu sun gane wani makirci na wahabiyawa makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani makirci nasu da suke farauta imanin mutane da shi shine, a koda yaushe suna nuna cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu bane mai muhimmanci a addinin musulunci. Abin da yake muhimmi a musulunci shine kawai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ka bi abin da ya zo da shi. A irin wannan usulubin ne akwai malamin su wanda ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kamar envelope. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a'udhu billahi astaghfirullah, kamar yadda ya faɗa, sai ya ce ai kamar envelope ne, wasiƙar da ke cikin envelope, ai in ka zara wasiƙar ka ɗauki wasiƙar kai amfani da ita, to envelope ɗin ba shi da sauran amfani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake sifantawa da haka, saboda su a wajensu abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. Shi yasa suke ganin wai ai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba komai bane ba in dai har aka rasa biyayya gare shi. A haƙiƙanin gaskiya, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da alaƙa sosai, domin kuwa malamai suna yawan gaya mana cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya cika sai in ka zama mai biyayya gare shi. Wannan gaskiya ne. To amma inda muka sha bamban, inda makircin wahabiyawa ya shigo a wannan magana shine da suke nuna cewa biyayya kawai ita kadai ce soyayya. Na gaya maku saboda yanda suke nuna cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da muhimmanci, har malamin su Jafaru ya fito yake cewa bai ga ayar da ta ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na a bidiyon da ya gabata na danna muku audio, amma yanzu ina gani ya kamata in sake dannawa saboda yan uwa su sake ji, don ku gane yadda suka ɗauki san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai da muhimmanci a addininsu. Bari in nemi bidiyon, bari in saka muku domin ku sake ji. ‘Yan uwa ku sake sauraron Jafaru. Iyakacin karamin ilimin da muke da shi, ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi. To, ku ji abin da ya faɗa, a iya ilimin da yake da shi bai ga wata aya da ta zo ta ce a so annabi ba. Wannan yana tabbatar muku da abin da na faɗa na cewa su a wajensu, wahabiyawa makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko yaya ka bi shi, kawai shi kenan. Faɗin Allah subhanahu wataala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Wai Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa in har kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni manzan Allah, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullahu, idan kuka bi ni, Allah subhanahu wata'ala zai so ku wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Saboda haka a wajen su bin nan kawai, bin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kawai shikenan zaka samu soyayyar Allah. Koda baka so manzon Allah ba, koda baka muhimmanta san manzon Allah ba. Wannan shine aqidan su, ga yanan zahiri murara. Za ku ji sau da yawa wahabiyawa, za ku ji suna gaya maku, suna yawan faɗin cewa ai san annabi shine ka ba abin da ya zo da shi, san annabi shine ka ba abin da ya zo da shi. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa za mu kawo, ya tabbatar mana a hadisai cewa sansa daban kuma binsa daban, amma suna da alaƙa. Soyayya, biyayya ita take cikasa soyayya, amma kuma soyayya tana zaman kanta, ko da kuwa biyayya an yi rauni a wajen biyayya. Yanzu misali za ka iya ɗaura ma jaki igiya,
wannan misali ne zan bada don ku fahimci ana samun biyayya ba tare da soyayya ba. Ka ɗaura ma jaki igiya, wani ya rike igiyan ana ja, wani kuma ya ɗauki bulala yana dukan jakin ta baya. Me zai faru? Jaki ko baya son tafiya zai tafi, amma ba dan yana so ba, sai dan bulala da azabar da ake masa. To haka kuma ya tabbata akwai waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama saboda tsoron uquba ko dan wata maslaha wadda ba soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa suke yin biyayyar ba. Dan haka ne aka samu munafikai. Ko wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza kalau ila ba'dihim ila ba'din qalu da sauransu suke fada inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ka gani in suna tare da muminai in aka kira sallah za su tashi su yi sallah, in ana yin azumi za su yi azumi, komai da muminai suke yi, kai har jihadi suna fita, amma me a zuciyarsu fa ƙiyayyar nan tana nan don wata maslaha suke yi ba don suna son manzon Allah ba. Dalilin haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da makomarsu can ƙasan jahannama ne. Su kafirai ma sun fi su shanawa, sun fi su shan iska a cikin wutar jahannama. Don haka aka samu munafukai. Shugaban munafukai Abdullahi dan Ubay dan Salul, me ba su yi tare da manzon Allah ba na biyayya? Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a wasu hadisai da yana sufanta mana su waɗannan makiya manzon Allah da suka bayyana a ƙarshen zamani, ya ce ma in kuka ga yanda suke sallah ya haƙiru ahadukum salatuhu ma'a salatihim, in ɗayanku ya ga yadda suke sallah zai raina sallarsa. Kaga sun ma fi ku biyayya kenan, sun fi ku. Za ku zina cewa annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, saboda haka suka gina masallatansu, suka ware masallatansu daga ainihin namu mu musulmai. Suka ce mu ba mu iya sallah ba, limaman mu ba su iya sallah ba. Yace wasu ya muhu ma'a siyamihim, in ɗayan ku ya ga azumin su yanda suke azumi da taimakekeniya da sauransu, da sadaka da sauransu, to zai raina nasa azumin. To kaga ashe kenan a wajen biyayya munafikai sun fi kowa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa qira'atuhu ma qira'atihim, in ma ka ji qira'an su yanda suke rero shi, ko yaqra'una alqur'ana rataban wa qira'atuhum la tajawazu hanajirahum, suna karanta alqur'ani danye, ko in ka ji suna karatu haka suke cewa ba mu ba mu iya karatu ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen a hadisai me yace la in ana adraktuhum la aqtulannahum qatl adi, da a ce zan riski zamanin da waɗannan munafikai makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su bayyana, to haƙiƙa sai na yaƙe su irin yadda na kashe su irin yadda Allah ya kashe Adawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kashe musulmi ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaƙan musulmi ne? Ka gani? To wannan zai nuna maka cewa munafikai sun yi biyayya. Duk aiki na biyayya suna yi, amma in me yasa suka zama munafikai? Saboda babu soyayya. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, to kuma akwai fa wani sharadin. Qur'anin a wannan ayan Allah bai faɗa ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya faɗa. Shine soyayya. Zan kawo misalai na yankan shakku a hadisan, ingantattun hadisai, waɗanda daga nan za mu gane cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai zaman kansa. Za a iya samun masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ya samu rauni da tasgaro a wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masoyinsa ne. Amma baya biyayya wa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi ko ya sa shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masoyinsa ne a hadisi sahihul Bukhari. Ga hadisi insha Allah kamar haka. Ba shi wannan Kabiru dan kwaya ko? Tunda ai kun ga dan uwan shi malami dan izala shine ya kira shi ma da dan kwaya. Shi ya kira shi dan kwaya. Amma kaga yazo yana cewa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai yan kwaya. To ga hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wani mashayi ne. An hana shi shan giya, manzo Allah ya hana shan giya. Sai ya je ya sha giya, a kawo shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a yi masa bulala.
amma kuma bai hana gobe ya ƙara zuwa ya sake shan giyar a sake kamo shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake sa a yi mai bulala. To ƙarshe sahabbai, sai wani daga cikin sahabbai sai ya la'ance shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsawatar kuma ya tabbatar da wannan mutumin masoyin Allah ne da manzansa. Ga hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari kamar yadda na faɗa a Kitabul Hudud, a cikin babu ma yukrahu min sabba sharibi wa ta'zirihi. Wato a cikin Kitabul Hudud cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba na 6780, an karɓo hadisin da isnadi zuwa Sayyidina Umar dan Khattab. Ga hadisin kamar haka: an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Umar dan Khattabi Allah ya kare yadda a gare shi, anna rajulan, haƙiƙa ya kasance akwai wani mutum, kana ismuhu Abdullahi, sunan wannan mutum shine Abdullahi, haƙiƙanin sunansa Abdullahi, wa kana yulaqabu himaron, amma kuma sahabbai sun kasance suna kiransa da suna himar, wato jaki. Sunan da sahabbai suka sa masa kenan. Me yasa suka sa mishi haka? Saboda yana yawan masa bulala. Wa kana yudhiku rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato mutumin ya kasance irin kaman mutanen nan namu. Zaka samu yanzu mashayan nan wa'inda shi wannan zindiki Kabiru yake sifanta su, zaka samu akwai irin su a cikin mu. Zaka ga mutum mashayi ne, ya shaye mankas, amma ana taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi sai inda karfin sa ya kare, bai ki ba ya mutu, bai ki ba. Wallahi zaka gansu akwai su a cikin al'umma. Shine aka ce wa kana yudhiku rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kasance irin me yana ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dariya, yana da irin ban dariya, shi ya sha ya zo ya ta soke haka da sauransu. To wa kana, kuma shi wannan mutum ya kasance qad julida fi sharabi, ya kasance a baya an bubbuge shi, an masa bulala ba so ɗaya ba ba so biyu ba akan shan giya. Fa utiya bihi yawman, sai wata rana aka zo da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa amara bihi fajulida, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ayi masa bulala. Da aka kawo shi yayi mankas, ya sha yayi dip, aka kawo shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa ayi masa bulala. Da aka yi masa bulala, a wata ruwayar an ce an masa bulala kaman guda 40 haka. Faqala rajulun, sai wani mutum min alqaumi daga cikin sahabbai waɗanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, sai ya ce, Allahumma la'anhu, ya Allah ka la'ance shi, ma aksara ma yu'ta bihi, saboda abinda ake yawan kawo shi da shi, ya kasance baya jin fada, baya jin duka. Allah ka la'anci wannan mutumi. Ka gane, kun gane ko? Sai wato wani daga cikin sahabbai ya faɗa haka, ya ce Allah ka la'ance shi saboda abin da ya kasance yana yaƙi ya daina. Me ya faru? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, la tal'anuhu kul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kallo wannan sahabi ya ce, la tal'anuhu, kada ku ƙara la'antarsa. Fa wallahi, manzo Allah sai da ya rantsi, ya ce wallahi ma alimtu innahu yuhibbullaha wa rasulahu, abinda na sani, iyakar sani na, shi wannan mashayin giya da kuka gani yana ƙaunar Allah kuma yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta Kabiru facaniya, Kabiru ɗan ƙwaya, yaya kenan? Ka aibanta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wai suna zuwa su sha su yi mankas, amma suna fitowa su nuna cewa su masoya manzo Allah ne, za su kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yanzu wannan sahabin ya kake gani inda a ce wani zai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya aibata manzo Allah irin yadda wannan zindikin Lawan Taramol yayi a gabansa, ya kake gani? Irin su ne waɗannan mashayan namu da zaka ga sun fito suna nuna ba su yadda a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Kabiru a ƙarshen maganarsa har cewa yake wai ko sai ka ga mutum ya sha yaban ka sai ya fito yana sai Rasulullahi, wai kuma nan, wai ya ce har maimaita ake na, wai shi mamaki yake, wai kuma nan a haka masoyin manzon Allah ne. Bari ku sake ji.
wa malaman sunna su ne makiya annabi. Makiya annabi. Kai sai a samu nan kwaya wai na zanga-zanga akan hanya wai shi wasu yi annabi. Dan kwaya ba. Dan kwaya. Mushayi. Yana zanga-zanga yana billahi allazi sai sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan masoyin manzo kenan. Ƙwarai da gaske. To kun ji ko? Kun ji? Har maimaitawa yake wai wannan masoyin manzo kenan. Kuma to gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mashayin giyan ya sha an masa bulala, ya sha an masa bulala, ya sha an masa bulala. Manzo Allah ya ce wallahi kuma masoyin manzon ne. Sai kaka. Sai kaka. Shi yasa muka gaya muku duk girman malamin izala, duk girman bawahabi, duk yanda ake kallon sa da ilimi, wallahi kana sa shi a ma'aunin ilimi zaka samu fanko ne. Fanko ne. Yanzu ni kaina nan kunya nake ji, ni kaina a ce Kabiru, wai ni ne nake masa wannan raddin. Ga hadisi cikin Bukhari, wai kuma nan shine sakatare. Shine sakatare na kungiyar izala gaba ɗaya reshen Kaduna. 'Yan tawaye ko in ji 'yan izalan Jos suka ce 'yan tawaye. Wai shi ne sakataren 'yan tawaye, amma a haka bai san wannan hadisin ba. Ana abin kunya ne. Ana abin kunya ne. To, kamar yadda na faɗa muku 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga makircin wahabiyawa. Suna nuna cewa ka ba abin da annabi ya zo da shi, kawai shi kenan ka gama. Soyayya ta kammala. Ba wani abu da ake bukata a soyayya. Sai ka ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kaga a hankali ma wannan ya saba. Ɗanka za ka iya sa shi abu, ka sa shi baya son abun amma saboda yana tsoron za ka masa bulala ko ka hukunta shi ya yi abun. Kaga ba da yana so ya yi abun ba. A'a, ita soyayya wani abu ne wanda yake ƙuduri ne na zuciya. Ƙuduri ne na zuciya, kuma shi ne farkon ginshiƙin tushen musulunci. Shi ne ginshiƙin tushen musulunci. To amma wahabiyawa sun jahilci haka, wasu kuma sun sani suke take sani. To Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin waɗannan mutane masu raba mutane da imani. Soyayya daban, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Hasali ma soyayya ta girmi biyayya. Idan har akwai soyayya, ko da biyayya ta yi na ƙasu, ko da biyayya ta yi na ƙasu, soyayya za ta kai mutum. Soyayya za ta kai mutum. Amma idan ya kasance biyayya kawai ce babu soyayya, to wannan biyayyar aikin banza ce. Zan kawo hadisi yanzu don in tabbatar muku da haka. Zan tabbatar muku da haka. Kamar yadda ya zo a hadisi, hallau dai a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Kitabul Iman. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi mai lamba 6632. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ya Rasulallahi, la'anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya kai manzon Allah, haƙiƙa kai ne wanda na fi so, kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye da komai. In ji Sayyidina Umar ya ce, illa min nafsi, sai dai wato rayuwata. Na fi son komai a duniyan nan da lahira gaba ɗaya. Na fi son ka fiye da komai, amma ban da raina. In ji Sayyidina Umar. Faƙalan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Ba za ka zama mumini ba har sai na zamo ni ne wanda ka fi so fiye da ranka. Ya Umar, ka ji ba? To yanzu idan ka ce bin annabi ne kaɗai san annabi, a cikin sahabbai gaba ɗaya,
kai in ce duk duniya wa ya kai su sayyidina Umar biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya kai su, wanda jira kawai suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su zartar. Suna yin sallah, sayyidina Umar baya barin sallah na wuce shi, azumi, zakka, hajji, jihadi, komai sayyidina Umar yayi, ya cika a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. To idan haka ne ya Umar, to ba fa ka zama mai imani ba. Baka zama mai imani ba fa, in dai abin da ka faɗa ɗin nan kana son kanka fiye da ni, to wallahi ɗayanku ba zai zama mumini ba har sai na zama ni ne wanda ya fi ƙauna fiye da zuciyar rayuwarsa. Idan haifin annabi sallallahu alaihi wasallam shine son annabi, to me yasa manzo Allah zai faɗa haka? Tunda ai sai na Umar yayi, ya cika duk biyayya, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni sayyidina Umar yayi. Ka gani? Amma annabi ya ce, to baka zama mumini ba kenan ya Umar, har sai in na zama ni ne wanda ka fi ƙauna fiye da rayuwarka. Ƙala Umaru, sai na Umar ya ce, fa innaka al'ana wallahi ahabba ilayya min nafsi. Fa innaka al'ana, sai na Umar ya ce, to wallahi kai ya Rasulallah a yanzu nan na canza matsayi. Yanzun nan na canza matsayi. Wallahi anta ahabba ilayya, kai ne wanda na fi ƙauna min nafsi fiye da rayuwata kanta. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, al'ana ya Umar. To a wannan lokaci sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jinjina kai sai ya ce, al'ana ya Umar. To sai yanzu ka zama mumini ya Umar. To yaya? Saboda haka ku gane, wato kamar yadda na faɗa, ina yawan faɗa ma ko a makaranta ina yawan faɗawa ‘yan uwana ɗalibai, yana daga abinda in Allah ya nufe ka in Allah ya nufe ka da alkhairi, sai ya ganar da kai makirce da tarkunan da wahabiyawa suke ɗanawa masu imani su raba su da imaninsu. Yana da in Allah ya nufe ka da alkhairi, sai ya fahimtar da kai duk inda wahabiyawa suke ɗana tarkuna don su farauci imanin mutane. Ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. In Allah ya nufe ka da alkhairi, sai ya fahimtar da kai addini, ba wai tarin lodin karatu bane ba. Ba shi bane abin da ake bukata, fahimtar addini. To kuma yana daga rashin fahimtar addini idan har ya kasance baka gane wahabiyawa ‘yan izala maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farautar imanin mutane suke yi ba. Yana daga rashin fahimtar addini idan har yanzu baka gane cewa wahabiyawa su ne khawarij, munafukan ƙarshen zamani waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alƙawarin za su bayyana ba, bayan duka ya bada sifofinsu. Kuma a ce baka gane su ne ba, to yana daga tabbacin cewa baka fahimci addini ba. Ka gani? To mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma cewa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da muhimmanci. A'a, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Wajibi ne. Amma ko kai yanzu a ce kai shugaba ne, a bi ka. Misali, bari in bada wani misali yanda ƴan uwa za mu ƙara fahimta. Yanzu misali za ka samu akwai shugaba wanda an zaɓe shi ya ci, amma ba wai don ya cancanta ba, sai don ya bi waɗansu hanyoyi na rashawa, ya ba da kuɗi, ya yi maguɗi da sauransu. Ko? Don haka mutanen ƙasa za su zaɓe shi su bi shi. Zai ji daɗi, an bi shi an zaɓe shi, amma shi a ransa ya san cewa ba cancanta, ba don ana son shi aka zaɓe shi ba, sai don wani abu. Saboda haka ba zai ji daɗin wannan biyayyar ba, fiye da a ce ya fito ya san cewa gaskiyarsa da cancantarsa ana son shi ne da gaske yasa aka bi shi aka zaɓe shi. To haka in ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin bin da munafukai suka yi masa, kana ta takaman kai kana bin annabi, kana sallah irin yadda annabi ya koyar, kana azumi irin yadda annabi ya koyar, kana karatun Qur'ani harafi bi harafi, harfan bi harfin, ko da sauransu.
ai kai ne mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kuma ka fito kana cewa kai baka ma ga ayar da ta ce a so annabi ba, kai aikin banza. Kai aikin banza. Allah ya ji kan Sheikh Malam Lawan mai guduma, in na tuna shi ina yawan yi masa addu'a, wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah ina yawan yi masa addu'a. Akwai wata magana da yake faɗa. Yake cewa idan har ɗanka ya shiga hanyar shaye-shaye, in dai ba ya bar hanyar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane, ya shiga tafarkin makiya manzon Allah. In dai dan shaye-shaye ne, dan wiwi, ɗan shalasha haka da sauransu, yace kullun ka ja carbi ka yi addu'a cikin carbi, Allah ya shirye shi. Allah zai shirye shi. Albarkan soyayyar manzon Allah da ke zuciyarsa, Allah zai shirye shi. Amma Sheikh mai guduma sai ya ce, idan kuwa ɗanka ya shiga wancan tafarki da za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da albarka, a'udhu billah, annabi sallallahu alaihi wasallam a'udhu billah, iyayensa suna wani waje ba aljanna ba, abubuwa dai ga sunan na rashin mutunci akan manzo Allah kullum, kai amma nuna maka ma san manzo Allah bai da wani muhimmanci. To in har ɗanka ya shiga wannan tafarkin, mai guduma ya ce kullum ka ja cikin carbi, ka tsine masa safe, ka tsine masa yamma, cikin carbi. Ka gani? Saboda ya riga ya halaka. Yanzu wannan zindikin da shi wannan sakaran yake magana a kansa. Na ƙara ganin wani bidiyonsa wanda ya sake kwaɓa wata magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ya ɗauko kalmar halaka ya jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ka ce ya dace a ɗauko kalmar halaka a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halaka. A'udhu billahi, astaghfirullah. Yan waye mana afwa. Yanzu ko ubansa kai da ya mutu, ka ce baban wani ai ya halaka, ko ka ce wani babansa kenan Shu'aibu, ko sai ka ce ya halaka, ko ka ce halakakke ne. Yanzu dan Allah, in dai ya san mutuncin ubansa, ba zai rigima da kai ba. Amma saboda kin Allah, saboda kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai waɗannan zindikai wai su fito a ce wai wannan mutumin suke baiwa kariya. Wannan mutumin suke baiwa kariya. Abin akwai matuƙa ƙonare. Akwai matuƙa ƙonare. Amma bayan da muka iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana za su. Amma wajibinmu shine duk wanda yake da wata hanya da zai yaƙi waɗannan mutane, yaƙi na fikira, ba dole sai yaƙi na zahiri ba. Ka fito abin da ka sani na gaskiya ka bayyana wa al'umman manzo Allah, ko mutum ɗaya ne ya kubuta daga halakarsu daga gare ka. Wallahi kada kai shiru. Kada kai shiru. Wannan gaba guda kenan na ɗauka. Akwai maganganu da Kabirun Gomban ya yi maganganu daban-daban na jahilci da hauka da rashin ilimi. To amma ina son in rika ɗaukar shi saboda so nake in masa raddi wadatacce akan kowace gaba. Shi yasa na fara ɗaukar wannan gabar. Saboda akwai abin da dama nake so in warware wa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan makircin na waɗannan mutane. Na nunawa da suke cewa kawai ka ba annabi. Ka ba annabi kawai ka gama. Shikenan Allah zai soka. San annabi ba bai da muhimmanci. Saƙon da ya zo da shi ya fi muhimmanci. Wai har ma akwai wani daga cikinsu da na ga bidiyon sa kwanaki ya fito yana cewa wani ɗan nan Kaduna. Wai yana cewa wai yanzu 'yan bid'an nan in ka ce masa alƙur'ani ya fi annabi. Auzu billah. Wai sai su zage ka. Alƙur'ani fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ake kwatantawa wai ana cewa wai. Dan Allah bai mai kawo wannan misali. In ba wawan tunani ba me ya kawo wannan misali? Qur'ani fa bai wuce user manual ba na manzon Allah. Bai wuce user manual ba.
Allah subhanahu wataala ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya turo mana littafi ta yanda zamu zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada mu saba masa. Shine kawai alqur'ani. Shine alqur'ani. To ta ya za a ce manual yafi abinda aka yi manual din dan shi muhimmanci? Ta ya za a yi haka? A ce manual ya fi abin da aka yi manual ɗin don shi mahimmanci. Kuma a haka kake bin waɗannan mutanen wai sunna kake bi. Kuma a haka kake bin mutanen nan wai tauhidi kake bi. Kuma a haka kake bin waɗannan mutanen wai tsira kake nema. To wannan mutumi ɗan ƙwaya. Ku yi haƙuri mabiyansa idan kun ji haushi na ce masa ɗan ƙwaya. Ba ni na fara faɗa ba. Ɗan uwansa malami ɗan izala amma ta ɓangaren Jos, izala ta asali kenan, ba 'yan tawaye ba. Shi ne ya tabbatar ma da duniya cewa ɗan ƙwaya ne. Amma zan danna bidiyon ku ji. Ba daga baki na ta fita ba. Ba ni na karar zoman ba. Alhamdulillah. Allahumma salli ala rasulillah. Ba ni na karzo man ba, rataya aka bani, bari ku ji. ‘Yan wa sauraro wannan. Musamman shi saboda ba shi da kunya ba shi da tarbiyya, mutum ne dan tiramol, ba shi da addini, Kabir Gombe ba yi da kima a kasan kaf. Allah ina na magana masallaci nake, kun ga littafai na a gefe na. Lokacin da ake wannan kudin makaman ina kwance sai wani ya ta kira na ya dauka, yana cikin aikin har yanzu in bayar ta kwana. Ita aka rauka lalace ya ce ga mutumin gwamnan nan ya kawo kuɗi a EFCC a ofisin mu yanzu. Ya ce ga gashi kamar an jika shi da duka. Ya zo ya kawo kuɗin aka irga dalolin da kuɗaɗen haka ya ce aka yi sani, ya ce gashi na zo ne, ya koma gefe na gaya ya ce wallahi gashi na zo ne mana. Yamma da Allah yana malin ta kenan. babu. Ɗayan da suka zo suka ga miliyan 1000 suka ce malam naka ne wannan account, ya ce nasa ne. Naka ne, ya ce na kuɗin wancan fa. To wannan ai na bani aga an sa, yace ina sai ina ka samu, yace wani ne bashi. Aka bi sai aka samu abin nan ne. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da suke yi suna yi ne abin tausayi. Mu mun yi ne abin da muke so muna mutane abin da suke bid'a ce saboda nan gaba. Ko ba mu da rai an san su yan bid'a ne ba ahlus sunna ba. Gaskiya. Kuma duk wanda ya bi su akan wannan, ya bi su akan bata. Wannan kuma zage-zage da suka yi je su yi ƙaryar su za ta koma akan su. Wallahi kuma kar sayu labihali. Mummunan makirci ba komawa sai kan wanda ya shirya shi, amma dai ga hujjoji nan mun gaya musu. Mu muhadarar mu hujja ce, ba haka muke barin mutane ba. Wannan kuma rashin kunya je su yi tabarnan su. Saboda haka mutumin da yake zama da shi tuntuni tarihin sa dama tun yana secondary school yana ta'ammuli da kwaya. Fadan su da wani tsohon minista, an ce sanadin fadan su kenan suna tare. Ce ya za ka zo karatun alani kana shan kwaya. Ya zo ya girme yana shan kwaya, har yanzu yana shan kwaya. Wallahi tallahi wani ya kira da Gombe ya ce har yanzu yana shan kwaya. Ya ce yana shan tramol. An ka duba idan suka zama hankali sai ke. Gaskiya. To Allah ka tsare. Amin. To, ‘yan uwa kun ji ba? Wanda aka ba da wannan shaidar, ‘yan uwanka suka ba da wannan shaidar akan cewa kai ɗan tiramol ne, kuma har yanzu kana shan tiramol. Wai kai za ka fito ka kalli masu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu ƙoƙarin kare jinabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai kana kallon su, wai kana ce musu wai mashaya, wai sun fito suna sai da na Rasulullahi. To kai ga shan ƙwayar kuma ga ƙin manzon Allah. Ga ƙwayar ga ƙin manzon Allah. To sai kaka. Shi ko mashayi
in dai har masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne to soyayyarsa tana nan kuma za ta amfane shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, na riga na kawo hadisin, kuma ba wanda ya isa ya ruguza hadisin, ba wanda ya isa ya kora hadisin. Kai ko ƴan uwanka malamai suka tabbatar kai ɗan ƙwaya ne. ‘Yan uwa sake saurara don Allah, amma kafin a sake saurara bari in sake sa muku kabirin ku ji abin da ya faɗa. Yanzu aka karo sana na aure, wa ba da suna su ne baki yana dabi. Kai sai a samu ɗan kwaya wai na zanga-zanga a kan hanyar wai shi wasu yana dabi. Ɗan kwaya ba. Yana zanga-zanga ana yana billahi lazi sai da na Rasulullahi ko duba na yi. Kara muku lafiya ‘yan ƙwayenmu, masoya manzan Allah. Allah ya ƙara muku lafiya masoya manzan Allah, ‘yan ƙwayenmu masoya manzan Allah. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da ku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da ku daina shan ƙwaya. Allah ya shiryar da ku. Amma in dai ɗan ƙwaya zai sha ƙwaya, ya je ya kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ce madalla da shan ƙwayarsa. In dai shan ƙwaya ne zai sa ka je ka kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, madalla da shan ƙwayarka. Amma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da ku, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so. Allah ya shiryar da ku daina. Shan ƙwaya ya fi sauƙi a kan ƙin manzan Allah. Bari ku sake jin abin da ɗan uwan Kabiru Gombe, malamin Izala, ya tabbatar cewa shi ne ɗan ƙwayar, ba masoya manzan Allah ba, shi ne ɗan ƙwayan. Bari ku sake ji. Musamman shi, saboda ba shi da kunya ba shi da tarbiyya. Mutum ne ɗan tiramul, ba shi da addini, bayi da kima a ƙasan kaf. Allah ina na magana masallaci nake, kun ga littafai a gefe na. Lokacin da ake wannan kuɗin makaman ina kwance sai wani ya ta kira na in ɗauka. Yana cikin aikin har yanzu in bayar ta kwana. Ya karo kala ya ce ga mutumin gwamnan nan ya kawo kuɗi a EFCC a ofisin mu yanzu. Ya ce ga ganshi kamar an jika shi da kuma. Ya zo ya kawo kuɗin aka irga dalolin da kuɗaɗen haka ya ce aka yi sani, ya ce gashi na zo ne. Ya koma gefe na gaya mu, ya ce wallahi gashi na zo ne ma. Yamma da Allah yana malin takiya. Ɗayan da suka zo suka ga miliyan 1000 suka ce malam naka ne wannan account, ya ce nasa ne. Naka ne, ya ce kuɗin wancan fa. To wannan ai na bani aga an sa, ya ce ina sai ina ka samu, ya ce wani ne ba shi. Aka bi sai aka samu abin nan. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da suke yi suna yi ne abin tausayi. Mu mun yi ne abin da muke so muna mutane abin da suke bid'a ce saboda nan gaba. Ko ba mu da rai an san su yan bid'a ne ba ahlus sunna ba. Kuma duk wanda ya bi su akan wannan, ya bi su akan bata. Wannan kuma zage-zage da suka yi je su yi ƙaryar su za ta koma akan su. Wallahi kuma kar sayu la bi hali. Mummunan makirci ba komawa sai kan wanda ya shirya shi. Amma dai ga hujjoji nan mun ga musu. Mu muhadarar mu hujja ce. Ba haka muke barin mutane ba. Wannan kuma rashin kunya je su yi tabarnan su. Saboda haka mutumin da yake zama da shi tuntuni tarihin sa dama tun yana secondary school yana ta'ammuli da kwaya. Sanadin faɗan su kenan da wani tsohon minista. An ce sanadin faɗan su kenan suna tare a Gombe. Ya ga yana shan kwaya, masa nasiha yake. Suka kama abun nan. Yace ya zaka zo kana karatun Alƙur'ani kana shan kwaya. Ya zo ya girme yana shan kwaya, har yanzu yana shan kwaya. Wallahi tallahi wani ya kira da Gombe, ya ce har yanzu yana shan kwaya. Ya ce yana shan tramol. An ka duba idan suka zama hankali sai to Allah ka tsare. Amin. Allah ya tsare mu da shan kwaya, musamman kuma a ce ta haɗu da ƙin manzan Allah. Shan kwaya a ce ta haɗu da ƙin manzan Allah. Ta, ‘yan uwa, wannan fa shi ne. Kai kana zuwa kana ma wasu sharri, kai baka san kallon da ‘yan uwanka ma suke maka ba. Yanzu inda wani malamin ɗariƙa ne ya fito ya faɗi wannan magana, sai su ce ƙarya aka yi musu. Inda malamin ɗariƙa ne ya fito ya faɗi wannan, za su ce ƙarya aka yi musu.
kai kana kallon yadda Kabir Gombe yake haƙiƙi cewa alaramma ƙarasa da su can tsakiyar jahannama, alaramma jawo aya, kaga yana haƙiƙi cewa yana zazzara ido. Wallahi kai ka san zai wahala a ce wanda bai sha ƙwaya ba yana irin wannan. Amma shi zai fito ya kalli masoya manzan Allah, masu kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga harin 'yan iska zindiƙai 'yan uwansa, wai zai fito ya ce maso wai mashaya. Allah subhanahu wataala ya tsare imanin. Allah subhanahu wataala ya ganar da mutane, ya ƙara ganar da mutane daga sharrin wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ce mai haɗarin gaske. Wallahi thumma tallahi haɗarin wannan ƙungiya ya fi haɗarin makircin Yahudu da Nasara. Wallahi. Saboda baka taɓa jin Yahudu ko ba Yahude ko ba Nasari ya fito ya kalli iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwanta su. Baka taɓa jin ba Yahude ko ba Nasari ya ɗauko wata maziya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko dabbobi ya auna ta da su ba. Baka taɓa ji ba. Baka taɓa ji ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare imaninmu. Ban ma ya so bidiyon a ce ya kawo tsawon haka, saboda raddi ne wannan takaitacce. Amma insha Allah za mu takaitu a iyana. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, ya ba mu ladansa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda kuma nayi kuskure to ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta min da dukkan masu sauraro albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah kuma subhanahu wataala ya hore mana biyayya gare shi gwargwadon iyawanmu. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga izala da wahabiyanci da kuma ƙin manzon Allah baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ganin girman manzon Allah da iyayensa da duk abin da ya dangance shi. Waɗannan zindiƙai da muke ta fafatawa da su suna ta ƙoƙarin ganin dole sai sun rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ruguza su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka tozartar da su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta warhamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa ku tara, insha Allahu zuwa anjima za a ji mu da ɗauke da raddi na biyu akan shi wannan ɗan ƙwaya, wannan zindiki Kabiru ɗan ƙwaya. Insha Allah zuwa anjima za a ji mu da raddi akan sa kashi na biyu akan magana da ya ta jahilci. Insha Allah. Allah subhanahu wataala ya samu mu dace, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya biya bukatun mu na alkhairi. Farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.